kalar tawa uwar, Vivi na 15. Yayi Suleiman ne dan fita ya dawo da su ruwa da drinks a hannunsa. Saddiqa ce ta amsa ta yi waje bin ta nayi nima dan zaman shirin da falon yayi san ba daɗi. Kowa da abin da yake sakawa a ranta. Rabi'a kin ga ikon Allah ko Umma ta fahimci kuskurenta kuma gashi za a gyara auren baby. Shiru na yi ban ce komai ba dan yanzu ita ma haushi take barin jin abin da babanta suka ma'abban mu. Sallamar Sa'idar ne ya dawo da ni daga duniya shi da hajiyarsa ina ganin fuskar ta na san ba za a yi abin arziki ba dan a fusace take sosai banda ya tsina fuska ba abin da take. Wa alaikas salam suna ciki shiga. Saddiqa ta yi nuni da falon harara ta bi mu da shi. Kai Rabi'a na tsorata da matar nan ke kiga fuskar ta ba alamun walwala sam ban ce komai ba ta dago ta kalle ni sai a lokacin na bude baki kamar mai ciwo na ce Allah ya kyauta ba wanda ya kuma ma dan uwansa magana har muka gama hada abin da zamu hada muka shiga muryar Hajiyar Haidar muka fara cin karo da shi tana magana kamar fada ni za a raina mu hankali a ce wi cikin dana ne to wallahi wannan mazance ni da ba zai yiwu ba haba Hajiya ki sarrara ki ji maganar a bakin yaran mana tukun sai ki yanke hukunci ai ba batun fada bane nan an zo sasanta komai ne wani mungun kallo ta watsa madari na kina yi shirin haka kurum ake so a cuce ni a hada min jini da jinin tsiya sosai zancen ta ya bata ma kowa re Fatima in kina kaunar Allah ki shiru Hajiyar Hafiz ce ta mata magana ganin haka yasa ta ci gaba har sai da ta ga ran Hajiyar Hafiz ya bata sosai ta kunna kai Haidar zan tambaye ka tsakaninka da Allah me ya faru baffa ne ya tambaye shi kamar ba zai faɗa ba amma idan manya ya sa ya fayyace komai to bayan haka me ke hada ka da matar dan uwanka bayan sun yi aure Momin Hafiz ce ta wurga mai tambaya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yanzu Haidar yanzu abinda zaka yi mana kenan yanzu dama naka ne me yasa ka dawo kace ba naka bane wato abinda kuke kullawa kenan ko da kyar suka rarrashe ta ka ba mu amsar tambayar da aka maka yanzu nan ya fara wulla idanu wallahi tallahi da abin da ke hada mu muna hira da sauransa amma ba abu mara kyau da ya shiga tsakanin mu kowa yana zargin anya barin irin relationship ɗinsu na baya amma duk sun rantse hakan yasa kowa ya amince dan baba har sai da ya kira malamin sa ya mai tambayoyi akan aurenta da Hafiz da dan cikinta sai da aka tabbatar musulunci ya ba mijin nata din da aka sasanta komai inda Momin Salman ma ta bar gidan akan zata ma babansu magana a turo batun aure na murna bata misaltuwa a gona sosai raina yayi fari kowa da sa'an turo kai sun bar gidan mu cikin nishadi sai dai tun da ji labarin umma jikina ya mutu kan yan uwana dan abun na min ciwo da sun kulla da mahaifina da mu da hakan bai shafe mu ba amma nakan yi hamdala in na duba na ga yanzu komai lafiya umma na kanta ta sirya ganin ta muke kamar sabuwar uwa makai gidan banda farin ciki ba komai ciki hatta makwabta sun shaida canjin umma bayan sati ɗaya ko aka zo neman aure na daga gidan su Salman an yi komai an sa ranar auren mu yau ga ni ga bibi na ba tare da tsoro ko fargabar umma ko momi ba dariya na yi na sunkuyar da kaina me kike sunkuyar da uwar kunya ƙara matsa kaina ne ƙasa karki damu ai an kusa wuce wurin tunda da kai da kaya duk mallakar wuya ne au ba za ki yi magana ba wato ni kaɗai dai zan ta zancen ko girgiza kai na yi na ce a'a hira sosai muka yi cikin kaunar juna ba ranar da nake jira sai ran da zan gwangwaje saura wata ɗaya da sati ɗaya bibi ta haihu an samu twins murna gunmu ba a magana daga dangin mu zuwa dangin mahaifinsu sosai yaran suke shan gata dukansu maza ne gefen Hajiyar su Haidar ko murna kamar ta yi sai kuma takan ji takaicin rashin kasancewar bebi na gidan dan nata dan takan yi tunanin irin abubuwan da za ta yi ma yan jikokin nata amma yanzu ba hali ranar suna kuwa an sha shagali mara misaltuwa kuɗi sun yi magana yan uwa da abokan arziki ji nake kamar na haɗiye yaran dan ƙauna da su lokacin cikin Saddiqa ya fara fitowa familin muna cikin farin ciki don hatta an Rukayya ciki gare ta karami don ba ta samu halartar suna ba saboda laulayi kwanci tashi ba wuya inda rai da lafiya don yau ne aka ɗaura aure na da Salman ɗimbin jama'a sun shaida an sha hidimomi sosai umma farin cikin ta har bai boyuwa alhamdulillah rayuwa ta sauya mun shiga cikin rayuwa mai daɗi da soyayya alhamdulillah ina jin daɗin zama da mijina da ƴan uwansa to mai saurare wannan shine ƙarshen littafin kalar tawa mun gode sosai sai mun haɗu da ku a wani sabon littafin